shi murna ba adadi. Yan uwa na al'umma na Najeriya mai duba, yau muke sallah kowa kada shi murna ba adadi. Da fari na sa Allah Ubangiji sarki na mai girma, wanda ya kage makahun tsuntsun da mai kiwo bai noma. Shi ke kula da gidan shi da mata da ƴaƴan shi cikin himma, tunda ka yi mishi baiwa kai mana don mu wake watar sallah. Yan uwa na al'umma na Najeriya mai duba, yau muke sallah kowa ka gan shi murna ba adadi. Mai dabara shi ke daga sama ko idan har zai je gona, hikima aikin masana ne a ran sallah na zance na. Na ci na sha kuma na yi ado ta nan na barge kuma soyana, ni Shu'aibu dalla dalla ina murnar wannan rana. Yan uwa na al'umma na Najeriya mai duba, yau muke sallah kowa ka gan shi murna ba adadi. Kai zance ni zan dora batun akwai hikima sassauka, gamiyar naman kaza ga tuwo mai daɗin yanka, sai na ɗau sallaya na shige idi na dawo ana yanka. Allah abin ni ya birge ni sani wazai da mabalwa. Waɗansu suke cewa ɗan uwa komai yi shi a sannu kar ka zanto mai gaggawa, yau ne ake murnar sallah a duniya kowa na kawa. Kabir ɗin kabir da baitoci na sallah mai daɗin hidima. Yan uwa na al'umma na Najeriya mai duba, yau muke sallah kowa ka gan shi murna ba adadi. Ranar gini ran zane ga batu guda in baka mora ba, ka sanya sabon kayan sallah ka je idi haka ba ai ba. Jihar Adamawa kaifal yau larabci ne na taba, gani na ku Isa Shanawa mai baitin alfarma. Yan uwa na al'umma na Najeriya mai duba, yau muke sallah kowa ka gan shi murna ba adadi. Shi murna ba adadi.